zance, kunnuwa za su tantance, hannuwa sai su magance bisa yunkuri. Nisan dare sannani bai wuce safiya, rashin masoyi zuciya ce take juriya. Canjin gari canjin masoyi bai sanyo dauriya, zafin gari ko garwashi bai ya ƙonar zuciya. Alƙawari ne muƙaddari ne, abin faɗe ne rubutaccen lamari ne. Alƙawarin rabbi ne sun baya tashi, a bayyane an faɗa kowa ya ganshi. In gaibi ne tsantsan so baya tashi, nau'ikan so yakan sare bisa sasari. Alƙawari gun faɗar zance, kunnuwa za su tantance, hannuwa sai su magance bisa yunkuri. Alƙawari nisan dare sannani bai wuce safiya, rashin masoyi zuciya ce take juriya. Canjin gari canjin masoyi bai sanyo dauriya, zafin gari ko garwashi bai ya ƙonar zuciya. Alƙawari ne muƙaddari ne, abin faɗe ne rubutaccen lamari ne. Alƙawarin rabbi ne san baya tashi, a bayyane an faɗa kowa ya ganshi. In gaibi ne tsantsan so baya tashi, nau'ikan so yakan sare bisa sasari. Alƙawari gun faɗar zance, kunnuwa za su tantance, hannuwa sai su magance bisa yunkuri. Alƙawari nisan dare sannani bai wuce safiya, rashin masoyi zuciya ce take juriya. Canjin gari canjin masoyi bai sanyo dauriya, zafin gari ko garwashi bai ya ƙonar zuciya. Alƙawari ne muƙaddari ne,
abin faɗe ne rubutaccen lamari ne alƙawarin rabbi ne sun baya tashi a bayyane an faɗa kowa ya ganshi in gaibi ne tsantsan so baya tashi nau'ikan so yakan sare bisa sasari alƙawari faɗar zance kunnuwa za su tantance hannuwa sai su magance bisa yunƙuri alƙawari nisan dare tsanani bai wuce safiya rashin masoyi zuciya ce take juriya canjin gari canjin masoyi bai sanyo dauriya zafin gari ko garwashi bai ya ƙonar zuciya alƙawari ne muƙaddari ne abin faɗe ne rubutaccen lamari ne alƙawarin rabbi ne san baya tashi a bayyane an faɗa kowa ya ganshi in gaibi ne tsantsan so baya tashi nau'ikan so yakan sare bisa sasari